الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجرنا من النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا 23 ga watan Rajab shekara ta 1445 wanda daidai da 4 ga watan 2 shekara ta 2023 miladiya daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe kuna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu cikin abin da zamu karanta a cikin wannan littafi muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana muwafaqa abin da ke kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala da ya yafe mana wancan sati an samu muhadara wanda na'ibi ya gabatar Malam Habib Muhammad wanda ya mana nasiha da jan hankali a game da zamantakewa kuma ya fadakar akan abin da shafi hakkoki kuna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba ku iko amfani da abin da kuka saurara kafin nan mun tsaya ƙarshen aya ta 60 cikin suratul baqara sura ta 2 cikin jerin surorin alqurani mai girma inda Allah madaukakin sarki ya bada labarin banu isra'ila sun buƙaci annabi Musa da ya saba musu ruwa ruwan da za su sha ya roƙa musu ubangiji ya ba su ruwa inda muka yi bayani wannan ɗabi'a ce ta mutane in suna buƙatar abu suna gabatarwa ga annabawa da su yi an musu addu'a su roƙa musu Allah madaukakin sarki mutane hasali duk abin da suke kamar yadda Allah ya bayyana a cikin alqur'ani su suke jawo wa kansu har ya kai ga mutane suna roƙon annabawa su roƙa musu ubangiji hatta abin da ba zai amfanar da su ba abin da zai jawo musu su nemi a canja musu da abin da yake mafi alkhairi da abin da yake mafi kaskanci saboda butulcewa ga ni'imar Allah madaukakin sarki wannan kuma mafi yawa ɗabi'a ne na mata yawan bani-baninsu har su zo su tambayo abin da ba zai musu amfani ba har su tambayi abin da zai jawo musu matsala a rayuwarsu iya daga cikin bani-bani da suke yawan faɗa ko suke nema a wajen mazaje Allah ta'ala ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina ubtikunna wa sarihkunna sarahan jamila bani banin su yayi yawa saboda sun ga wasu mata suna yi su ma bari su yi wannan kalubale ne ga dabi'a ce ta mata shi yasa duk mai da'awa sai ya ƙara haƙuri matar shi za ta iya cewa za ta je inda ake kaɗe-kaɗe inda ake fati inda ake kaza saboda wasu mata suna zuwa su ma sai su ga abin zai burge su wannan kuma ba shi yafi cancanta ba in kuna alaƙa da mutanen kirki to dole ku kai zukatanku nesa ga dukkan abin da shari'a ta haramta su sun ga matan sahabbai suna roƙon mazajensu suna saya musu to su ma sun bijiro da buƙatuwansu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na su ma a saya musu gwalagwalai su ma su dinga sawa domin su yi ado wannan ɗabi'a ne na mata su haka Allah ya halicce su saboda su yi ƙawa su yi ado to amma kuma kar ku takura wa mazajenku a lokacin da ba su da shi ku tuna wannan rayuwa rayuwa ce ta duniya rayuwa ce ta zaman temporary ina ake an zo a yi aiki ne domin a nemi gidan lahira
sai ku dinga cizawa kuna hurawa musamman yanzu muna fiskantar azumi in wancan azumin an ci kosai da kunu to wannan azumi in ba a samu kosan ba aka samu kunu a godewa Allah yanzu sugan ta zama abin da ta zama waken ya zama abin da ya zama mangadan ya zama abin da ya zama abin da ka saba kullun kina yalwatuwa da shi to sai kika samu canji to sai ki hura in kika ciza sai ki hura bani banin yana yawa kuma kudin babu shi bukatun yafi abin da ake samu yawa don haka mata masu albarka ku yi kokari ku dinga takaita bukatunku zuwa abin da yake wajibi a rayuwa duk abin da ba wajibi ba ku hakura da shi kullum mazaje fita suke suna nema abin da ake samu a dadin ba haka yake ba koda hakan yake abin da ake samu a da ana samu yanzu to bukatuwa da dawainiyar talin ku fiye da rada da abin da zai saya maka taliyan katon gabaki ɗaya ba ya wuce ka sai shi 3500 zuwa 4000 ba amma in sai ka cire sama da 12 kafin ka sai ta kun ga kenan ta ninka har sau uku sannan kuma bukatuwan suna karuwa sannan kuma kudin la'alla yawan shi bai kai yawan da za a yi warware wannan matsalan ba malamin da ya muku lecture a nan ranar litinin da ta gabata ya ce da in ya je cefanen da yake duya 30,000 yake cefanen gidansa gabaki daya amma yanzu 200,000 ba ta masa wannan cefanen da 30,000 take ba ta yi da gaba ɗaya shinkafan in karo line ne ma 6,500 ne tsadanta 7,000 amma yanzu 60,000 da wani abu in ka dauki buhu guda biyu ma shikenan ya cinye kudin gabaki daya don haka dan Allah ku takaita roko ku takaita request ku takaita bukatuwa ya zanto abun da za a bukatuwa abu ne na dole min babu aula sai an yi amfani da shi amma abun da ba dole ba ai hakuri wai malam bawashi yace in kida ya canja rawa ma sai ya canja muna fata Allah ya sa mu wanye lafiya Allah ya dadi ruha wani asiri duniya da lahira sun buƙaci annabi Musa ya roƙa masa ubangijinsu da ya shayar da su Allah ya ce ɗauki sandansa ya bugi dutse da shi wannan sanda da ya bugi dutse da shi ta fidda ƙofar ruwa guda 12 malamai suka ce waɗannan su ne adadin ƙabilun Yahudawa da suke tare da annabi Musa alaihi salam sannan kuma Allah ya ce dukkaninsu qad alima kullu unasin masharabahu dukkaninsu kowace ƙabila ta san mashayar ruwanta ta san inda za ta je ta sha ruwa ba tare da ta cutar da ƴar uwarta ba wani ba zai sha a na wani ba kowa ya tsaya inda Allah ta'ala ya tsaye da shi Allah ta'ala sai bayani ku ci ku sha daga abin da Allah ya azurta ku wala ta'asaw fil ardi mufsidin kada ku kasance masu ƙetare iyaka a bayan ƙasa masu fasadi masu aikata abin da Allah ta'ala ya hana su duk abin da Allah ya hana mutum ya nisance shi ya ƙaurace mishi Allah madaukakin sarki ya ce wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa buribat alayhimu dhillatu wal maskanatu wa ba'u bighadabin min Allah ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ فَإِنْ أَلَّا مَدَوْكَةٍ سَرَكِي وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَنْ نَصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ alokacin da suka ce wa annabi Musa ba za su yi hakuri a nau'in abinci guda ɗaya ba المن والسلوى من أحسن الأطعمة إتا
manlu da salwa dan tsuntsayen da ake kawo musu a gashe da abun da suke sha na zuma ko abun da yake zuma dadi wannan nau'in abinci ne guda daya da duk lokacin da suke jin yunwa Allah ta'ala zai musu supply din shi su ci su sha su more su koshi suka ce yaya zamu dinga cin abinci nau'i guda daya kai mu fa mun gaji kitina kullum a darana taliya ake dafawa da manja da yaji da gishiri to karki butul cewa Allah wallahi sai Allah ya sa taliyan ma ta kisabuwa idan kullun taliyan tana sabuwa a ci a gode wa Allah in aka ci aka sha ruwa sai a ce alhamdulillahi allazi at'amani wa shakarani wala hawla wala quwwata illa billah nagode wa Allah madaukakin sarki wanda ya ciyar da ni ya shayar da ni ba tare da karfi na ba ba tare da dabara na ba face abinda Allah ya so haka ake so kullun mutun ya kasance in ya ci ya koshi ya gode wa Allah in kika yi haka Allah yayi alƙawari la in shakartum la azidannakum in kika gode ma Allah akan abin da baki Allah ta'ala yayi alƙawari zai ƙara miki mutanen banu Isra'il kullun suna jin yunwa inda safe ne ma za a kawo musu mannu was salwa inda rana ne ma za su ci mannu was salwa inda daddare ne ma za su ci mannu was salwa sai suka ce gaskiya su sun gaji da cin abinci kala daya duk kwaɗayen ki na cin naman kaza in za ki ci kaza da safe ki ci da rana ki ci da daddare a yi sati kina ci wata ran in kin kalle ta ma za ki kawo da kai in kin kalla wata ran za ki kawo da kai saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam baya son cin abu kala guda ɗabi'a ce ta shi da yake son canje-canje a rayuwa musamman ki kalla inda za ki gane shine in kina zaune a ɗakin ki kawai yau gadon ki yana kallon gabar bayan sati biyu sai ki ce kai wannan gado ya jima da kallon gabar yau bare kalli ina bare kalli kudu sai ki juya gadon ki sai kuma yana kallon kudu in yayi sati ɗaya biyu ki ce kai wannan ya jima bare ki sake juya shi ya kalli arewa ko ya kalli yamma to ɗabi'a ce ta ɗan adam baya iya haƙuri da abu guda to amma in Allah ya jarabce ka da abu gudan kuma ka gode wa Allah idan ɗakin ki misali faɗin ɗakin mu ce ƙafa tara ne tsawon shi ƙafa goma gadon ki kuma ƙafa bakwai ne da kuma ƙafa shida kin ga duk inda aka sa gadon nan ba zai juya ba to in kika sa gadon a haka ki haƙuri ki gode wa Allah iya abun da Allah ya baki sai ki tuna wata inda za ta sa gadon ma babu shi to in kika yi haka shine kin gode wa Allah akan ni'iman da ya miki da Allah ya ba su abinci kala daya su yi haƙuri ma su yi ta ci amma suka kasa haƙuri suka butulce wa Allah idan kullun za a dafa taliya da rana a gidanki ki gode wa Allah wata ma taliyan babu shi a gidanta babu shi yaran take ba wa kwano su bi gida gida suna bara domin in suka samo abincin su ci kuma su kawo mata abun da ya saura ita ma ta ci kenan ke kina cikin ni'ima da Allah ta'ala ya sa kina iya daurawa a kowane lokaci wannan zuma da nama na tsuntsaye iya daga cikin abinci mafi kyawu a rayuwa abincin da yake gina jikin ɗan adam wa anfa'uha lil badan malam yace kuma yana amfanarwa a jikin mutum wa alazzuha mazaqan kuma abinci ne wanda yake mafi daɗi a wajen cinsa wa min ahsani ma yakun kuma abinci ne mafi kyawu a duk inda aka kai shi a matsayin abinci abinci ya kai makura a matsayin abinci malam yace lakin bani isra'il قدنواتهم لم يصبروا على هذا saboda girman kansu da jiji da kai banu isra'ila basu yi hakuri akan wannan abinci ba
قالوا سكتي لن نصبر على طعام واحد موفا وزام إيه حقوري أكام أبن تكالا ديبا اللوكة تنغ ذاكي تشو ميجدان كيف تنغ جدا تاليا تو لوكة تنغ مكينش غواني جربا واند بكسا أبن دي بيو بايبا الله كرفا منا أسيري لم نريد المن والسلوى فقط سكتي سوفا سنغجي da cin naman tsuntaye da shan abu da shan zuma sun gaji kawai ba sa so nurigo azamatun mutaaddida suna son abinci mai nau'o'i daban-daban walakinnaha azamatun bin nasbati lillati ruziquha adna ya'ani laysat mithluha su ba sun gaji da cin abincin da yake kalan nama da zuma a ba su nau'o'in abinci kala daban-daban waɗanda za su ci yau su ci wannan gobe su ci wannan bal innaha ta'tabiru radi'atan jiddan bin nasbati li hadha su dai kawai aka musu wani abinci yau su zabi kala kaza gobe su zabi kala kaza jibi su zabi kala kaza su abun da suke so kenan qawluhu ta'ala fadin Allah madaukakin sarki fad'u lana rabbaka rabbaka hadha tawassul minhum bi musa liyad'u Allah azza wa jalla lahu suka yi tawassuli da annabi Musa ya roƙa musu Allah madaukakin sarki a canja musu kalan wannan abinci kalman da suka ce fad'u lana rabbaka sun danganta kalman ubangiji ga annabi Musa saboda su sun kafirce ni'imar da Allah ta'ala yayi musu lokacin da kike neman ki so ki bakar magana a wajen mijinki take ce ke ba abincin da kika saba ci a cikin gidanku ba to wannan kin zage shi kin ga masa bakar magana ni fa gidanmu ba taliya muke ci kullum ba kin ga wannan bakar magana ce kuma zagi ne a hikimance zagi ne a hikimance in kullun taliya yake kawa kina so a canja sai ki tambaye shi ni kalle dan taliyan nan kan nawa ne in yace ledan taliyan nan ya kai 400 ko 500 sai kici to ni da ledan taliyan 500 din nan a sai amin alabo mana sai in jefa dan wake kin ga kin bi sigar da ta dace kin bi hanyar da tafi cancanta kuma ba zai bata masa rai ba kuma baki butulce wa ni'imar Allah madaukakin sarki ba amma sai suka butulce wa ni'imar Allah suka rabi annabi Musa suka dogara da shi ka roƙa mana ubangijinka ya canja mana kalan abinci mun gaji da wannan abinci guda daya qawluhu ta'ala yukhrij lana mimma tumbitul ard ya fito mana da abun da ke kan ƙasa abun da yake cikin ƙasa ya fito mana da shi wanda za mu dinga ci muna rayuwa da shi ay mimma takhrijahu abun da yake cikin ƙasa ya fito mu ci mu yi amfani da shi وقوله تعالى من بقلها في سك لسافو نو او ان كلام ابنتين da suke so a rayuwarsu نو او ان كلام ابنتين da suke so a rayuwarsu suka ce daga cikin nau'in abincin da muke so ka roƙa mana Allah ya fitar mana da shi daga cikin ƙasa shine ka roƙa mana Allah ya fitar mana daga cikin ƙasa min baqaliha kalman baqali nau'o'i na ganye nau'o'i na ganye abin da shafi kice ya kuwa alayyahu latas kabeji duk wani nau'in ganye da ake abinci da shi shine yake cikin wannan nau'i na albaqal abin da yake fitowa a cikin ƙasa da ya shafi nau'in ganye ka roƙa mana ubangijinka ya fitar mana da shi وقصائها وفومها وعدسها وبصلها وقصائها bayan ya fitar mana da nau'in abun da shafi ganye to ya fitar mana da nau'in abun da ya shafi nau'o'in abinci wanda yake za a sarrafa shi kamar nau'in abun da ya shafi mallan yace hiya sigarul albatihu abun da ya shafi nau'i na nau'o'in abinci amma wanda yake tsira daga cikin ƙasa ba nau'in ganye ba
suka ce al-baqiqu nau'in abin da ya shafi su kokumba su gurji wa'annan nau'o'in abu na abinci da yake tsira a cikin kasa to irin sa suke so in aka samu ganye aka samu nau'o'in su kokumba su gurji su carrot irin wa'annan nau'o'in abinci su suke bukata wa fumiha da nau'o'in abinci da ya shafi irin su sha'ir alkama irin su shinkafa irin su masara amma mana anan sai bayani huwa sawmu hadda abun da ya shafi irin su tafarnuwa duka nau'o'in wannan abincin suke bukata wa adasiha da nau'o'in abun da ya shafi wake irin su waken suya su wake farin wake jan wake irin su gabaki daya sannan sai ya ce wa basaliha da abun da ya shafi nau'o'in albasa kun ga dukkan abinci babu wani nau'in abinci da dan adam yake amfani da shi a duniya face wa'annan kalmomin su ambace su basu ambace su da sunayen su ba amma sun ambace su da nau'o'in su duk nau'in da ya shafi ganye duk ganyen da zaki kira a rayuwa shine ya fado cikin nau'in abun da ya shafi babal ki ce su yansir su latas alayyahu ya kuwa duk irin wannan nau'in ganye da ake yi na abinci suka ce a kawo musu nau'o'in irin su kokumba su carrot su gurji su wa'annan nau'o'in su gabaki daya suka ce a kawo musu nau'o'in abun da ya shafi su alkama shinkafa masara gero duka wa'annan nau'o'in sannan suka ce a kawo musu nau'o'in abun da ya shafi wake su waken suya da nau'o'in su sannan abun da ake sarrafa shi da abun da ya shafi albasa da sauran makamantan su suka ce wa annabi Musa ka roƙa mana ubangijinka mu kawai ya ba mu dama ya fitar mana da wa'annan abu a cikin ƙasa wata za ta cicco ai ba ambaci mai ba to da me ake mai akwai mai na alkama ana mayin sa sannan duka nau'o'in su su gyada su gujiya duka sun shiga nau'o'in abun da ya shafi tsirrai na ƴaƴan hadi basta kenan to duk nau'in abinci da ake rayuwa da shi a duniya ya kunshi wa'annan kalmomi da suka ce Allah suka ce annabi Musa ya roƙa musu Allah ya fitar musu daga shi daga cikin ƙasa in yau kika ci shinkafa da wake gobe sai ki ci tuwon acca jibi sai ki sha gwaten hatsi gata sai ki yanka ganye ki sa ƙarago ki sa mai kwaɗo kenan ko ki sa gishiri da yaji ki ci cikta ki har baba tashi to kun ga sun roƙa mana abinci kala kala kuma gashi Allah ya ba mu abinci kala kala da yanzu kina jin yunwa ba ruwanki da jira mijin ke kawo ce fa ne almann wassalwa za su sauko daga sama ba kada kai zaki ba ko a yanzu ne ki ba abinci ki kamanta da gidanki a ce kullun tuwo kike ci ake ce ke fa yau kin gaji da cin tuwon nan inda zaki gane in kuka yi baki yaran da gidansu ba a yin tuwo in kun sa musu tuwo ya suke cin tuwo za ka ga suna cin tuwon kaban kare da yake jin yunwa ya yi sati bai ci abinci ba sai aka jawo mishi cinyan saniya ya yake cin wannan nama yana cin naman da ƙarfi da kuma buƙatuwa to haka yaron da gidansu ba a tuwo in ya samu tuwo haka yake cin tuwo yaron da bai saba cin naman kaza ba in ya je gida ba kunta aka bashi naman kaza za ki ga kafin ya gama cin naman duk gaban rigan shi ya ɓaci saboda kawai shi duk inda ya sa kokowa yake yi ja yake yi naman yana ja shi ma yana jan shi miyan yana ɓata masa rigan shi ba zai gane ba sai ya gama ci ba fa har yaro ba ba za ki gane ba sai ki gama ci sai ki kalli lufayan ki ki ce la lufayan na ya ɓaci saboda kin yi kokowa da shi
amma wanda ya saba ko farin lufaya ne a jikinta za ta ci ba zai diga a jikin lufayanta ba to wayannan mutanen banu isra'ila suka ce annabi musa ya roka musu ubangiji ya fitar musu da nau'o'in abinci akan ƙasa nau'o'in abinci kala daban-daban da ya shafi ganye da abin da ya shafi hatsi da abin da ya shafi nau'o'i na albasa da abin da ya shafi nau'o'i na abin da ake sarrafawa a wajen cin abinci shi yasa abinci baya zamowa abinci sai an hada shi da ganye nan ne zai yi amfani a jiki shi yasa a baya mallam ya mana bayani al-mannu was-salwa iya daga cikin abincin da yafi kowanne abinci amfani a jikin mutum shi yasa yaron da ya tashi inda yake ake brush da sassafe yayi brush da cinyoyin zabbi ya samu madara wacce take ruwan madara ba wanda ya zama kindarmo ba a dan dumama masa ya sha sannan ya dan dauki slice bread kwaya daya ya ci an jima dan samu wata yar gurasar shi mai dan kyau ya dan taba an jima dan samu zumar shi ya dan lasa to zaki ga girman sa da jikinsa daban yake da wanda yake samun tuwo kullun yana gabza halittarsu ba ɗaya bane girman jikinsu ba ɗaya bane saboda amfanuwan shi a jikin mutum da abun da zai gina masa jikin shi to dai mun san dai banu isra'ila su suka roka annabi musa ya roki Allah ya canja mana abinci Allah kuma ya karbi addu'ansu Allah ya kawo mana abinci nau'i daban-daban yau ki ci shinkafa da wake gobe kuma ki ci taliya gata kuma ki ci dan wake to wannan Allah ya musu albarka mun samu abinci kala daban-daban amma ba haka muke so ba ko to Allah ne ya san hikima da dalilin da ya kaddara wannan abun nashi Allah mun gode maka da ka sanya mu cikin al'umman manzon Allah da muka yadda da duk abun da ka kaddara mana a cikin rayuwa mallan yace wa kullu hadha bin nasbati lil manni was salwa laysat bi shay'in ولهذا أنكر عليهم موسى صلى الله عليه وسلم فقال أتستبدلون الذي هو عدنا بالذي هو خير وأن نسوك بقاتي أتنجا موسى دا أبن ديك ما في الخير أرأي وسو شيني يتشن وأن النامة دشن وأن الزمر أما سيسوك إنكاري شوى أنبي موسى منجي أروق أمان الله أنبي موسى سيقر قديسو أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير ذاكروا إلا يا موسى نعمكو دم في قسقنشي أكم ما في الخير الله يا باكو أبن دي في الخير كما كنا سوء كروا إلا أروقا مكو ألا أتنجا مكو دوان دي كي ما في قسقنشي كنا تكين نئما كنا تكين دين داني كتاد بوري كتير كي إمبا سيامكي ƴar ingila ba za ki tafi gidanku to ki tafi mana ki tafi mana wani wai matar shi ta yi yaji sai ya ƙi zuwa gidansu sai baban shi ya ce kai zuwa aiki ya ce kai baba huta roro ya ce me huta roro ya ce daman na gaji a bata kawai ta huta in huta bata san ya yake kokuwan cefa ne ba baki san ya yake kokarin ya ga Allah ya rufa muku asiri ba baki san wahalan da yake sha kafin ya kawo abinci ba kuma ki zo ki je kin tafi mahaifinki kuma lissafi yake inda gungumi hudu ne yake mishi a gida to fa kin dawo sai ya kara gungumi daya ya gungumi biyar kin kara masa aiki shi ma ke baki san kin zama liability a cikin al'umma ba shi da mun jira yake kirsi ya hada ku ki tafi ya samu hutu shi kuma mahaifinki kin ƙara ɗora masa nauyi to abin da yafi alkhairi shine ki haƙuri duk abin da aka samu aka kawo na abunku a karɓa a ɗinka a gode wa Allah Allah sai ya ƙara miki Allah sai ya ƙara sa ki samu nutsuwa a rayuwarki wallahi in za a baki a tamfin duniya gabaki ɗaya ki ɗaura su ba za ki samu nutsuwa ba face in Allah ya sa miki nutsuwa a cikin zuciya
kuma da zaki dauki zannuwa kala daban-daban ki dinka in an ganki za a ce wannan mahaukaciya ce a da in an gani cewa ake satan tela to yanzu ba za a ce satan tela ba sai dai a ce mahaukaciya ce ke bakin zanin ki Holland gefe Ingila daya gefe Les daya gefe Shadda Les za a ce wannan mahaukaciya ce saboda ba dabi'a bace a ganki da wannan combination ne don haka ku gode wa Allah a halin da kuke ciki a cikin ni'imar da Allah ya yi muku annabi Musa ya san abin da zai biyo ba shi yasa yake inkari a gare su yace ya haye kuke neman a canja muku da abin da yafi alkhairi zuwa ga abin da yafi kaskanci a rayuwanku ai ata'khuzuna alladhina huwa adna badalan alladhi huwa khair tunda haka kuke so kun roƙa annabi Musa sai ya roƙa musu Allah madaukakin sarki qauluhu ta'ala ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altu sai Allah ya ce to ku je an roƙi addu'arku ku tafi zuwa misra duk abin da kuke nema za ku samu ina ku je ne ku yi shuka tsirrai su fito ku girbe ku ci ku je ku yi bayan gare shi a zo ku sake noma haka kuke so eh kun zaba eh to ku je misra ku tafi kasashe an ba ku dama ku je ku yi noma abinda kuke nema kun same shi ina buƙatar ki a sake ki ki koma gida ne to an sake ki ki koma gida to me ribar ki duk iya ne ba za ki mutu a cikin gidanku ba sai kin sake aure kuma duk iya ba ki san wanda za ki aura ba sannan duk arzikin gidanku duk daɗin gidanku in kin koma sai ya zo miki kurkuku sai ya zo miki fitina sai ya zo miki jarrabawa shi yasa abin da yafi alkhairi ki yi haƙuri haƙurin shi miki alkhairi in kuma shi ki yi haƙuri sai kin gina dama a cikin rayuwa sai kin gina dama a cikin rayuwa wani malami yana yi mata nasiha ta kasa haƙuri ta ce malam ni na ce mijina in ya cika ya sake ni ya gaya wa babana babana ya ce ya sake ni ya sake ni ta ce ta dawo gidansu babanta ya batta tana yi aikata abin da ranta yake so amma yanzu tana nadama a rayuwarta me yasa take nadama a rayuwarta na farko ta rasa wanda zai aure ta duk wanda ya zo tsiya ne ya kawo shi iya yaudare ta ya gama tsiyar shi sai ƙara gaba ta yi tsiyar ta daina ta ce ta tuba amma ta rasa wanda zai aure ta ta bibbi tsohon mijinta kuma ya ce a shiko tunda ta koma ba ta kama kanta ba yawon banza ta ci gaba da yi ita kaɗai ta saura a duniya ya haƙura ta ce tana fatan a mata addu'a kuma a gaya wa waɗanda suke da wannan sha'awar ita ta yi nadama a rayuwarta su ma kar su yi nadama irin nata lokacin da kuma alƙalami ya bushe lokaci ya ƙure kar ki zanto mai nadama a rayuwa nadama aikin kafurai ne nadama aikin 'yan wuta ne nadama lokacin da 'yan wuta za su yi nadama a filin iyama za su ce ya laitani kuntu turaban ya kaito na da ma na kasance turɓaya kar ki zo kina cewa ya kaiton ki da kin yi haƙuri lokacin da alƙalami ya riga da ya bushe don haka ku yi haƙuri ku ƙara haƙuri ku ci gaba da haƙuri Allah ne zai saka muku bisa ga haƙurin da kuke yi Allah shi mana muwafaqa ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum aka ce ku tafi zuwa ga misra ku soka zuwa misra duk abin da kuke nema za ku samu ina noma ne ku je ku yi noma ku shuka albasa ku shuka latas ku shuka kabeji duk abin da kuke so ku shuka zai fito da an ce wai kokumba baya yi a kasar Gombe a apple kaza baya yi yanzu an gano ba inda abun da baya yi sai dai in baka gano ya ake yi ba kowane irin ice ana sarrafa shi
amma kowanne kasa da dabi'ar kallon abincin su da yanayin abincin da suke domin Allah ya sanya haka bisa ga hikima don mutane su yi kasuwa a tsakanin su innan kuna iya kiyo ne ba ku iya noma to can suna yin noma in suka noma abinci su kawo muku ku dauki dabbobi ku ba su tunda yanzu an kawo zamani na sayarwa da saya kaman da ana canji ne amma yanzu saya da sayarwa ake sai ku sai da shin hadin ku ku je ku sayo shanu sun ma su shine su sai da shanun su je su sayo hali to kowanne abu da za ku shuka Allah ya ce ku je ku shuka an yardar muku ku shuka shi kuma ku rayu cikin abin da kuke shukawa amma abin da kuka nema duk wanda Allah ya masa ni'ima ya mutulce akan ni'imar Allah to ba abin da zai biyo baya face azaba sai Allah ya ce wa duribat alaihimuz zillat wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah Allah ta'ala sai ya buga musu kaskanci da wulakanci da talauci da yunwa saboda Allah ya musu ni'ima sun iyadda akan ni'imar da Allah ta'ala ya yi musu sun butulce akai ni'imar da Allah ta'ala ya yi musu na almannu was salwa da suka yi sai Allah ya ce to ku je ku noma da kana zaune kawai in kika ji yunwa almannu was salwa za su zo amma yanzu fa ba zai yi ba sai an je an yi huda an yi girbi an yi sassabe an yi sharan gona an yi huda an shuka an jira Allah ya saukar da ruwa ya tsiro a ɗauki tsawon kwanaki ko sati biyar ko shida ana jira amfani ta yi sannan ka shuka ƙwaya biyu Allah ya fitar maka da zangarniya ta fidda goyo biyar shida bakwai sannan a jikin kowane goyo in Allah ya ga dama a samu hatsi masu yawa sannan a girbe kun ga wannan duk aikin me ne Allah ya sanya su cikin wahala shi sa Allah ya ce wa duribat alaihimuz zillat wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah wannan aiki ne na kaskanci na wahala sannan a zo a bare masara a jira ta bushe a sa a cikin inji ya fidda totuwa ya fidda tsaba a zo a dura a buhu a zo a sayar a saya a kai a surfa a niƙa a hura wuta a hura gawayi ko a hura ice ko a kunna gas ko a kunna electric a zuba ruwa ya tafasa sannan a zo a tankaɗe a zuba gari ya zama ruɗe sai ya dahu ba irin tuwon da ake ba yanzu ba a barin shi ya dahu a bar shi ya dahu in ya dahu sai a zuba gari a tuka sannan a sauke a kwashe sannan a iya ɗauka a sa a baki la haula wala quwwata illa billah an sha wahala an sha wahala da da kin jin yunwa kawai almannu was salwa za su soko in miyan kike tunani sai an je an siyo tattasai an shuka tattasai an shuka tumatiri an shuka albasa sannan a zo a tsinko a wanke a markada ko a daka ko a jajjaga ko a yi blending dashi a zo a soya shi a zuba man gyada a sa albasa a sa kifi ko nama a soya a zuba ruwa a zuba kayan miya a sa gishiri a sa magi a sa duk abun da za a sa sannan a zo sai ya dahu ana cewa a taba aji ya dahu ko bai dahu ba wallahi an sha wahala yaro ya zo ya tagumi iya jin yunwa yana jira abinci bai gama dahuwa ba abinci ya gama dahuwa an sauke a ce ka jira sai ya huce sannan ka ɗauka ka sannan ka ci an sha wahala a da a baya
da an bukaci abinci almannu wassalwa za su sako ka cika sha shikenan ka gama aikin ka to da suka nemi haka Allah ta'ala sai ya sanya musu a cikin waɗanda za su sha wahala bisa ga kaskanci da aikin wahala da za su yi kafin su samu abin da za su ci bisa ga butulcewa ni'imar Allah ta'ala da suka aikata وباءوا بغضب من الله اي رجعوا والباء للمصاحبه sai suka zanto sun komo suna fiskantan fushin Allah madaukakin sarki babu macen da za ta daura abinci a gidanta ta ci ta koshi gobe ta ci gobe a daura ta ci jibi a daura ta ci gata ta ce kai ni na gaji face sai kin gamu da fushin Allah madaukakin sarki ya gama buge-bugen shi ya samu taliya ya kawo ko ya kawo indomie an ci gobe an ci gata an ci citta an ci kice kin gaji wallahi sai kin gamu da fushin Allah madaukakin sarki sai kin gamu da fushin Allah madaukakin sarki duk abun da ya kawo aka sarrafa a gida aka ci a gode wa Allah a ce alhamdulillah الذي أطعمني وشكرني ولا حول ولا قوة إلا بالله باقر فين كباني با دوك يرمجن كباني با دبار مجن كباني با إيقون سباني الله ني يقداما يكاوميك إندو ميدين توسيك قودي و الله أكي إنكو كين قودي و الله الله يأي القوري لإن شكرتم لأزيدنكم الله تتبس إنكو قودي أكا أبند نميك ننعما الله تتبس زن قارميك kun mata masu albarka ku daina kafircewa ni'imar Allah in an sarrafo an kawo abincin a karba a gode wa Allah nawa nawa suke fita su sayo abinci da za a ci a gidansu iya abun da ya samu a rayuwarsa ita ce dubu daya dubu dayan nan kuma ba za ta sarrafa abincin da za a ci ba sai Aisha wali to a dauki kula a je a sayo abinci abincin ma za a je a samu garo garo ne ana cewa kara na dari ara na dari wai don yayyawa da haka za a sai na dubu ɗaya in aka dawo sai a ci to kowa gana shi sai a hakan ki gode wa Allah wani dubu ɗaya da za a sayo abincin ma babu shi babu dalilin sa a rayuwarsa babu shi babu dalilin sa a rayuwarsa me angwaye suke cewa haba mace ɗaya kan aiko da koyi zan iya ciyar da ita to yanzu koyin ma nawa ne ai da koyin ma ba za ta ci ba ai tunda in tana ci za ta iya cin koyi guda biyar da safe ki kaddara koyin 150 ne 750 karyawanta kawai kuma koyin kawai za ta ci sai ta an hada da ruwan zafi in za a hada da dan ruwan lifton da dan madara da dan wani guntun biredi haka dubu ɗaya kan ta kare ita kadai fa kenan ta ci da rana dubu ɗaya da daddare dubu ɗaya ta ci nawa ta ci dubu uku sannan mijinki ya je kasuwa ya kasa ya tsare ba a saya ba sannan ya dawo kina cewa ka ajiye ni yunwa za ta kashe ni ba haka matan sahabbai suke yi ba in za ka fita za su maka wa'azi ka ji tsoron Allah in ka samu ka kawo in ba ka samu ba za mu yi haƙuri to ku me yasa ba za ku yi haƙurin ba kace menene na akwai raunin imani to Allah ya ƙara mana imani kula ga wannan sai suka gamu da fushin Allah madaukakin sarki suka gamu da Allah ya buga su cikin kaskantattu bisa ga Allah ya musu ni'ima sun kafirce akan ni'ima sun nemi butulcewa a musanya musu da abin da yake mafi kaskanci a wandan so gamu da fushin Allah Allah ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah to irin abin da yake faruwa da su kenan duk wanda Allah ya musu ni'ima suka kafirce da ayoyin Allah to fa za su gamu da fushin Allah abincin da ake kawo ake sarrafawa ki gode wa Allah in kika mutulce kika kafirce to za ki gamu da fushin Allah madaukakin sarki duk abin da yake kawowa a ci a gode wa Allah
aci a godewa Allah almubazzaranci haramun ne koro ma haramun ne almubazzaranci ayi abunda za a ci a wulakanta shi haramun ne koro kuma ayi abunda ba za a wada da shi ba shi ma haramun ne shi ma haramun ne in akwai abinci ka dinga sarrafa shi kana tunanin waɗanda ba su da shi ka ci abunda zaka ci kar kuma ka zo kana sarrafa abincin akwai shi baka yin shi yanda ya dace ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tambayi manzon Allah ta yi tambaya akan mijinta yana bata abincin da ba zai ishe ta ba ya halasta ta dauki dukiyarsa ta ƙara yanda za ta koshi aka mata fatawa ya halasta amma kar ta ƙara abin da ya wuce geji in ta ƙara abin da ya wuce geji kuma ta saba wa Allah 500 mijinki yake baci kudin cefanenki kuma 500 ba zai ishe ki ba in kika yi abincin 500 da yawa ba za su koshi ba ba za kuma a wadata da shi ba amma in kin ƙara 200 zai wadaci kowa to shari'a ta yadda ki ƙara 200 daga aljihun shi amma in kin ƙara 200 da naira ɗaya wannan naira ɗayan haramun ne a rayuwarki kuma wannan naira ɗaya Allah zai tambaye ki nan tashin alƙiyama da kika ƙara 200 sai kika sarrafa abinci sai naira 2 ta saura ki mayar da naira 2 inda kika ɗauka in kika bar naira 2 a wajenki to kin ajiye abin da yake haramu a wajenki kuma Allah zai tambaye ki nan tashin alƙiyama akan wannan naira guda 2 kuma inda matsalar take ita ce wannan naira guda 2 ba naira 2 za a mai mishi a filin kiyama sallolinki za a diba a bashi sallolinki za a diba a bashi to kar ki dauki abun da ya wuce bukatunki bukatuwa kuma da ya shafi abun da za a ci ake magana a kai kada ki je ki saci kudin mijinki ki je ki sai ankokin saba wa Allah kada ki saci kudin mijinki ki je ki sai takalmi ki ce ai shi za a sawa kin saba wa Allah kada ki saci kudin mijinki ki je ki sai lufaya ki ce ai shi za a sawa kin saba wa Allah kada ki saci kudin mijinki ki je ki barka balle haka ne suke faɗa ko ku je ku yi balle da shi a ta aihu ba ni da abin da zan kai mata bari in kai mata riga ki saci kudi ki sai riga kin saba wa Allah wallahi duk wannan abin da kike sata a filin kiyama sallolinki za a dinga diba ana biyan sa da shi saboda Allah ya ce yauma la yanfa'u malun wala banun ranar da dukiya da ƴaƴa ba za su yi amfani ba abinda kika aikata a nan gidan duniya na alkhairi shi zai miki amfani abinda kika aikata na sharri shi za a dinga diban ladanki ana biyan shi da shi shi yasa ba abinda zai amfani da ki a filin kiyama Allah ya ce illa man ata Allah bi qalbin salim face wanda ya zo wa Allah da zuciya nitsattiya amintacciya wacce bata zalunci kowa ba kuma wacce bata ha'inci kowa ba Allah ya ce bayan sun kafirce Allah ya musu ni'ima suka butulce akan ni'imar suka ce a canja musu wannan ni'imar zuwa ga abin da suke so Allah ya sanya su cikin kaskantattu masu wahala saboda sun kafirce wa ni'imar Allah madaukakin sarki daga cikin bujirewa ni'imar Allah sai za suka saba wa Allah wa yaqtuluna annabiyina bighairi alhaq kuma suka kashe annabawa ba tare da wani dalili ba wasu annabawa Yahuda suka kashe su ne annabi Zakariya da annabi Yahya waɗannan suna daga cikin annabawa wanda banu Isra'ila suka kashe su me ya jawo kisan saboda butulce wa ni'imar Allah sai fushin Allah ya sauka a kansu da fushin Allah ya sauka a kansu to su da jin daɗi har abada babu jin daɗi sannan in Allah ya cire maka tallafi me zai biyo baya duk aikin da za ka yi na alkhairi ya yanke a rayuwarka sai dai ka koma aikin saɓo don aikin ka yi yawa ka shiga wuta Allah ka tsare mu da shiga wuta duk wacce ta butulce wa ni'imar Allah to me ke biyowa baya shine wahala da take shiga da kuma rayuwa a cikin wulakanci da kaskanci wa ke sa mutum ya ji daɗi Allah wa ke sa mutum ya samu nutsuwa Allah
wake sa mutun ya sha wahala Allah wake cire mutun ni'ima da jin dadi Allah duk wannan ayyuka ne da Allah shi kade yake aikatawa saboda menene shi Allah fa'alul lima yurid mai aikatawa ne ga abun da yake so ni'ima da jin dadi Allah ne yake so a mutu in ka tashi ranka a bace in kana so ka huce karanta alqur'ani sai Allah ya ce zuciyar ta huce kin tashi kina cikin fushi kina so ki huce ki yi wa annabi salati sai Allah ya sa zuciyar ta huce shi Allah shike dujjiya zukata ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala da'ati ya mai sarrafa zukata ya sa ta yi fushi ya sa ta ji dadi ya sa ta yi kunci ya sa ta kumbura ya sa ta yi murmushi ya sa ta yi dariya ya sa ta ji dadi duka Allah ne yake aikata wannan abubuwa saboda Allah shike sarrafa zuciya mijinki na zaginki kina murmushi kina jin dadi saboda kin san ba ke yake zagi ba kanshi yake zagi matanka na zaginka kana murmushi kana jin dadi saboda ba kai take zagi ba kanta take zagi wai ya saki matan shi saboda ta zage shi to ka je ka aure wanda kuma za ta zagi uwarka ya za ka yi ina zagin akan kai tsaya to ka gode wa Allah ka batta a jefilin kiyama ta zagi mijinta azabar Allah yana jiranta mai damuwarka mai damuwarka annabi Lutu ya saki matarsa bai sake ta ba jakati ya ce ta yada fasadi saboda ya kyale ta in aka je lahira ta gamu da azabar Allah Asiya matar Fir'auna sun rabu ba sun rabu ba ita tana can tana jiran aljanna shi kuma iya jiran wuta ba lalle bane mijinki ya shiga aljanna ki shiga aljanna wallahi ba lalle bane ba lalle bane mijinki ya shiga wuta ki shiga wuta ba lalle bane imalu ku yi ta aiki fa kullu muyassarun lima khuliqa la kowa Allah yana yassare mishi aikin da zai shiga aljanna da shi in dan wuta ne an yassare mishi aikin aikin da zai ta yi don ya shiga wuta shi yasa in kuka butulcewa ni'imar Allah sai ku ta aiki irin aikin yan wuta fa yadkhuluha kuma sai su shiga wutan Allah tsare mu da azabar wuta in kuma mutun yana godewa Allah a cikin ni'imar da ya masa yana iya kokarin sa sai ya ta aiki irin aikin yan aljanna kuma sai ya shiga aljanna shi yasa in yan aljanna sun shiga aljanna sai Allah ya ce me jaza'an bima kanu ya'malun wannan sakamakon abinda kuka kasance kuna aikatawa ne a gidan aljanna Allah ya ce wa kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun ku ci ku sha a gidan aljanna ku shakata ku yawata ku more jaza'an sakamako ne bima kuntum ta'malun abinda kuka kasance kuna aikatawa a gidan duniya to duk wanda ya butulce wa ni'imar Allah ya kafirce wa ni'imar Allah to ya jira fushin Allah ya jira rashin jin dadin rayuwa ya jira bala'i da uquba kana aikin gwamnati ka saci kudin mutane duk abun da ka sata a nan gidan duniya zaka bar shi wa ya taba ji mutum ya zama multi-trillion a duniya ya mutu an binne shi da naira daya ko kai kafuri ne an binne ka da pound in an binne ka da shi aikin banza ne lalacewa zai yi an yi asarar dukiya shi mala'ika bai san wannan kuɗin ba zai tambaye ka man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka in baka ansa ba kuma za ka gamu da shi ka sha guduma gudumar wutar jahannama ba ruwan shi da kai abinda aka sawa bai ma san ansa ba to karka kafirce wa ni'imar Allah ita wannan jin dadi Allah ne yake sa mutum ya ji dadi kuma sai Allah ya ga dama za ka ji dadi ina mulki mulki kake nema ya baka mulki kudi kake nema ya baka kudi to ya cire maka jin dadi ya za ka yi mai kudi kullum za ka ga yana cikin fushi iya cikin fada wani mai kudin kuma kullum yana cikin raha da jin dadi saboda godewa Allah yake wani ya tambaye shi ya dauka ya bashi wani ya tambaye shi ya dauka ya bashi dadi yake ji saboda i'malu fa kullum muyassarun
shi an yassare mishi zai bayar don ya shiga aljanna shi yasa in ya bayar ina jin dadi ke kuma ke ce hajiya matar Alhaji an zo ɗan uwan shi bakin hana su kanin shi ya kira shi a waya kin ce ka rabu da shi ai ranan nan zagin ka yayi ke ce a rana in shi bai san me yake yi ba dukiya in uwa ce in ji malam Bahaushe in yau ta hau bukkan wani gobe tana kan bukkan wani me dabara shine wanda yake yalwatawa yake kyautatawa yake bayarwa lokacin da yake da shi lokacin da ba shi da shi Allah zai tuna da shi ihfazullaha yahfazuka ihfazullaha tajidhu amamak ta'arraf ila Allah fi ar-raka'i ya'rifka fi shidda lokacin da kike cikin kike matar kike first lady matar Alhaji ki ce Alhaji daukaka bayar daukaka bayar a duniya ake bayarwa kuma a duniya ake da shi a lahira ba a bayarwa wallahi manzo Allah ya ce da zai roke ta sujjada guda daya a filin kiyama wallahi ba za ta bashi ba kuma a duniya tana cewa kar kai wa ƴan uwanka kar ka taimake su lokacin da muke shan wahala sun taimake mu sai shedan ya ma hudu ba ka ce kai lokacin da muke shan daka muke shan kulki muke shan cable ai dariya suke mana rabu da su to ai ka manta na Allah ne yau zai iya kwacewa kamar yanda ya baka kuma wa kuka taba ji ya shekara 100 da dukiya babu shi babu shi ko ya shekara 100 da dukiya kaddara wata ran ya mutu ina dukiyar ya zama amfanin baɗi barai Allah kuma na muwafaka ذلك بما عصوا الله يتي وانه بسا غا ابوند سوكا سابا وا الله وكانوا يعتدون كما سو كسانتي سنا cikin masu aikata munanan ayyuka masu aikata munanan ayyuka wannan dabi'a su ce bisa ga abin da suka aikata na butulcewa ni'imar Allah na kafircewa ni'imar Allah na aikata sabon Allah Allah ya ce kar ai suna aikatawa to sun gamu da fushin Allah tun a gidan duniya saboda abinda suka kasance suna aikatawa Allah ka tsare mana imanin Allah ka sanja mu akan hanya madaidaiciya Allah ka shirar da mu ka shirar da zuriyar mu baki daya innal ladhina amanu in Allah kai mu wani sati sai mu tashi kan aya ta gaba ba wanda zai sabawa Allah face sai ya gamu da fushin Allah kar ku kafircewa Allah akan ni'iman da ya mu kar ku butulce ku godewa Allah kar ku butulce ku godewa Allah idan wancan azumin an yi dana nasha an more an shana wannan azumin yanda yazo a karbe shi yanda yazo a karbe shi in kina da kosai guda goma a gabanki ki tuna makwabtanki ba su da shi ki ci guda uku ki kyautar da guda bakwai wannan guda bakwai Allah ya lamunce miki su a gidan aljanna guda uku nan kuma a nan gidan duniya zaki me zaki bayar zaki fidda su kin yi asarar su ku taimaka waɗanda ba su da shi ku kyautata waɗanda kuke tare da su in kin cikin koshi ki tuna wata fa bata ci ba in kin cikin godewa Allah akan abin da kika ci ki tuna wasu ba su da hanyar da za su ci ka godewa Allah akan ni'iman da ya maka sai Allah ya ƙara maka Allah ka ba mu ikon gode maka Allah ka ji kan iyayenmu da malumman mu Allah ka gafarta musu damoyin mu ya Allah muna da damoyi Allah ka yaye mana muna da bukatu Allah ka biya mana bukatun ya Allah kowa yana da bukata a zuciyar shi ya Allah ka amsa mana jagororin mu na wannan cibiya mai albarka basjidul umma ya Allah kai musu muwafaka ya Allah ka hada mu a cikin gidan aljanna ya Allah ka karba mana abinda muke aikatawa ya Allah wannan rayuwa ya Allah ba mai sa rayuwa ta yi tsada ya Allah sai kai ya Allah ka sauƙaƙe mana wannan rayuwa ya Allah mun tuba halayyar mu ba su da kyau ya Allah mun zalunci kawunan mu ya Allah ka yafe mana ya Allah ka yafe mana ya Allah ka yafe mana ya Allah ba mai yafiya sai kai ya Allah ka yafe mana ya Allah ba mai sauƙar da farashi ya Allah sai kai ya Allah ka sauƙar da farashin abinci ya Allah ba mai yalwatawa ya Allah sai kai ya Allah ka yalwata mana ya Allah ba mai sassautawa ya Allah sai kai ya Allah ka sassauta mana ya Allah ka ji kan mu ka sa mu kyakkyawan karshe ka sa aljanna ita ce makobar mu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kuma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim
إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا عليك توكلنا وإليك عنبنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.